Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. BUZU kashi na biyu. Alhaji Zailani ya kici gumin da yake tsatsafo masa daga goshinsa. Ya ce yanzu malam menene abin yi? Don ko a yanzu kasuwanci na harkokin sun fara ja da baya. Ya sake zazzana ƙasa ya dago ya ce, ga wani kulli na abu na kusurwa hudu na mararraba a kanka, amma warware wannan ba zai yi wahala ba. Yanzu mafita ɗaya ce, da za a sami birajin a ƙarabu ko hudu ko sardanu, da zai dace da birajinka. Kuma za su taimaka maka kai gaci ba tare da ka fuskanci kalubale ba. Alhaji Zailani ya tattara hankalinsa ya gyara zamansa ya ce, Malam Gambo, to ta yaya zan gane su kuma ina za a same su? Wani ne zan bayar a samu? Ba samu su za a yi ba, ka samu mace mai ɗaya daga cikin waɗannan birajan ka kwanta da ita. Za ka samu buɗe ta inda ka zata da inda baka zata ba. Taurarinta za su haskaka naka da suke ƙoƙarin dasashewa, sannan za ta ɗauke wannan wahalar da za ka sha kafin ka cimma muradinka. Ya jinjina kai cike da gamsuwa ya ce, in dai mata ne ga su nan kamar jamfa a Jos, ta zan gane wadda kake nufi. Malam Gambo ya numfasa ya ce, wadda namiji bai taɓa kusanta ba ake so, kuma idan aka samu ta sai na duba ranar sa'a burajenku. Kuma ba fuska za a gane mai irin tauraron da nake faɗa ba. A samu mai suna Nadiya ko Dausiya ko Badariya. Alhaji Zailani ya ce, ni yanzu malam ina zan samu waɗannan sunayen? Bincikawa za ka saka rai ko Asma'u ma zai yi, amma shi ma da sharaɗi. Idan aka samu din sai na lissafa adadin sunanta da na mahaifiyarta, na tabbatar da haɗuwa aikin. Shikenan malam, insha Allah zan yi iya kokari na. Zan samu insha Allah. Ga wannan ba yawa. Yi magana yana aje masa kuɗi akan shimfidarsa. Ummi ce ta kalli Nana, a dan fasace ta ce, "Wai ni gunu Ummi yake yi ne haka Nana?" Wallahi anti Ummi ba na son zuwa wurin maganin nan ne. Idan kina da niqab ki bani na saka, kan naji wanda suka sanna su gani. Shekeke Ummi ta kalli Nana ta ce, "Awo, to sai me? Ba neman lafiya kika je ba? Duk wanda ya ce ya san ki shi uban me ya kai shi? Ki wuce mu tafi da Allah." Jiki a sanye yana da tabu Ummi, sai dai gaba ɗaya ranta babu daɗi. Sai dai ta wani bangaren tana ƙarfafa zuciyarta akan wataƙila ta dace da maganin. Baƙi suka je suka tarar da gidan mai maganin don ka ana rabon gafara. Mata ne suke ta shiga suna fita. Suka samu wuri suka zauna. Wasu a shigo da su a rarraƙe wasu kuma da ƙafafuwansu. Ga manyan mata masu shiga alfarma da kuma yakubayi. Wasu na da tumamin iskokai wasu na kwance. Nana dai ta raɓe ta shiru a gefen Ummi. Kasancewa Ummi ba halinsu ɗaya da Nana ba. Tun da suke jiki suna hira da matan wurin. Wannan ta ce matsalar yara ce ta kawo ta, wannan ta ce matsalar miji, wasu kishiya, wasu larura, wasu ce mayu ne suka kama su, wasu kuma matsalar rashin mijin aure ne ya kai su. Nana ta dinga nazarin matsalolin daki-daki, ita a tunanin da matsalar rashin lafiya ce kawai za ta kai mutum wurin mai magani. Wanda suke samun saɓani da miji maganin me za a bata, banda ta kai wa Allah kukanta. Ummi da wayo da dabara da iya daɗin baki da hira, ta yi wa matan nan wayo. Ta ce Nana za ta shiga a gani ba ta da lafiya. Kwanan ta uku ba ta magana, kasancewa tun da suka zo ba ta ce uffan ba. A tsanake yake kare masa kallo yadda ya zo na ya tankushe kafafunsa yake wasa da yatsun hannunsa ya ki dago wasa da ido. Ya mai da idanunsa kan Habu da ya shiru yana jiran bayani daga bakin mutumin. Wannan ciwon nasa gaskiya ba zan boye maka ba. Idan na matsa ni zan shiga matsala sai dai ku bincika wani wurin. Cikin damuwa Habu ya ce, yanzu babu yanda za a ce ko sunansa ya tuna? Ya san duk wani abu da ya shafi rayuwar yau da kullum, amma ya manta duk wani abu da ya shafe shi. Mutumin da yake zaune akan sallaya ya ce, ka san wa ka kawo min kuwa? In ya ka san waye? Na sani, Abu ya amsa cike da ƙwarin gwiwa. Cikin gurɓatacciya Hausa sa mutumin ya yi murmushi ya ce, ka san dai abin da ka sani, ka bar shi a haka kawai, kar ka matsa sanin abin da yake a boye. Jiki a sanye Abu ya kalli na zaunen ya ce, tashi mu tafi. Ya yi ya tashi. Ya tsaya ya kalli malamin ya saki murmushi ta cikin rawaninsa suka fice. Babu tsammani na suna tsaya a ƙofar shiga wurin mai magani, wasu mutane suka fito. Ƙafafuwansu kawai ta kalla ta ji jikinta ya saki, zuciyarta ta tsinke, ta silale za ta faɗa a wurin. Ummi ta riƙe ta da sauri tana sallallami. A hankali na ta bi bayansa da kallo, kasancewar ya riga ya wuce. Zuciyarta ce ta raya mata ta bi shi da gudu da gawaye. Daina ganin kowa tai, sai ita kaɗai a cikin sahara, sai kuma shi wannan mutumin da bata ga kowaye ba. Yana tafiya yana jan akalar raƙumi yayi nesa da ita. Tana hango shi a can nesa, sai kuma manyan sawayen raƙumi da nasa. Nana ta zuba da Ummi a kunnenta, ta buɗe ido ta kalle ta a hankali ta kalle ta. Sannu Nana, ki tashi. Bata amsa ba ta ɗaga kai ta gansa a gidan Ummi. Anti yaushe muka dawo? Ummi ta ce, tun ɗazu. Ai tun kafin mu shiga wurin mai magani kika sumi. Ya ce manyan dakarun aljanu ne a kewaye da ke. Ina shiga ya gansu. Cikin mamaki na ta ce, ya ga suwa? Aljanun mana, ta ba ta amsa cike da ƙwarin gwiwa. Dama mutum yana iya ganin aljani a siffarsa? Ban sani ba, tambaya da wano. Yanzu ga magunguna nan da hayaƙi, kowanne zan nuna miki yadda za ki yi amfani da shi. Ki ci abinci da jina raka ke gida. Nana ta jinjina mata kai kawai,
amma bakinta akwai tarin tambayoyi. Da yamma ummi ta so Nana a gaba domin ta rako ta gida. Ko da suka je gida mamaki ne ya cika Nana, ganin an zube kayan aikin gini a kofar gidansu. A iya tunanin da baba ba shi da wata hanyar da zai samu kuɗaɗen da za a yi musu wannan gyaran. Nana, haka gidan ya koma? Ummi ta magana cikin mamaki. Sai ma kin shiga. Rijiyar ta haɗe da masai. Amma na ga an kawo kayan aiki ban san a ina aka samu su ba. Da haka suka shiga gidan da sallama. Sai ba da take wanke-wanke ta dago ta kalle su ta ce, "To, yau kuma Allah ya miki dawowa daga yawon kenan?" Ummi ce ta ce, "Wani irin yawo kuma?" Mama ta fito daga ɗaki ta ce, "To ina ta tafi idan ba yawon ba? Wata gaya ba za ta je wani wurin. Kwana biyu babanku ya hana mu saka ta saboda ba a ganta ba. Ana ta cigiya a unguwa. Dama na gaya masa wani wurin da yi." Har Ummi ta ɗauki numfashi za ta yi magana, baba ya sallama. Suka amsa masa baki ɗaya. Baki suke yi bina ne da kallo. Ya ce, "Nana, daga ina kike?" "Ina kika tafi baki gaya min ba. Ko gurin uwar taki da bata san muhimmancin ki ba kika wanke kafa kika tafi." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Haba baba, dan Allah ka tsaya ka ji mana. Ka san halin da take ciki na rashin lafiya. Shekaran jiya na je ɗauko yara daga makaranta ina komawa gida na tarar da ita a baje a ɗaki. Kafafuwanta duk jini ko takalmi babu. Ba ma ta cikin hayyacinta. Ni kuma wayata ce ta lalace, babansu kuma baya gari. Shi ya saka ban kira na sanan muku ba." Mama ta fara ta ce, "Wallahi ƙarya ne. Kina nufin tun daga nan ta tafi gidanki a ƙafa?" "Ƙarya kike yi Ummi. Ki faɗi gaskiya idan ma yawan ta zubar ta tafi kike kare ta." A fasace Ummi ta ce, "Allah ba zai nuna mana me yawan ta zubar a cikin zara'an mu ba. Bakin bakin ki ya faɗa miki kanki da ƴaƴanki. Ki Ummi rufe min baki kafin na kwaɗe ki." Baba ya katse ta cikin fushi. Ya dora da cewa, "Mara kunya. Wuce ki tafi gidanki. Allah ya bada lada." Nani da ita ya tamkar tafi bayan Ummi su koma tare saboda karɓar da aka yi musu. Ko arzikin abin zama ba su samu ba. Balle a bawa ko Ummi ce ruwa. Haka ta kasa magana ta bayan Ummi da kallo inda ta fita a fusace. Nan ta tsaya jiran abin da baba zai ce bayan fita Ummi, amma bata ji ya ce komai ba. "Wai haka saka iyalin yarinyar nan ba za ka tuhumi ina ta je ta kwana biyu ba?" Mama ta yi magana tana tsare baba da ido. "To Rabi'a yake so ne ki. Kin san a cikin larura take. Ni wannan larura ta da ta ishe ni. Allah ya kyauta kawai." Tunda baba ya faɗa haka, mama ta dasa mita da bala'in baya ganin laifin Nana. Na dauko ɗakin su ta shiga. Tana jin yadda maganganun mama ke ratsa zuciyarta da sanya mata wani irin raɗi da zafi a cikin zuciyarta. Haka ta wani sukuku ba wanda ta kula. Ta kuli a ɗaki kamar yadda ta saba. Sai dai wani ɗakin nan ya ƙara sanya zuciyar Nana a cikin kunci. Haka kurum kewa da son ganin mahaifiyarta ya bujiro mata. Sai da magariba Jamila ta shigo gidan ta yada zango a tsakar gida. Da abin da ta zo da shi daga gidan uwan ɗakinta. Kamshin abinci a cikin ɗaki inda Nana take. Ga yunwa tana ta saka cikinta. Kamar bata taɓa cin abinci ba haka take jin cikinta. A lokacin ta tsinkayi hirarsu, wai ashe mijin maman Kairat uwar ɗakin Jamila shine ya ɗauki gaba da gyara masa gida. Dan tana fahimtar hirar ta sa ta faɗa duniyar tunani. Ba ta iya jin me suke cewa. "La, Nana, yaushe kika dawo ki kuwa?" Rigigin Nana ta kalli Jamila, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Tun da zo. An tu Ummi ce ta rako ni. Kuma na zo da abinci, amma kina kula a ɗaki. Kuma na ga alamar yau gidan ba haraka. Bari na saka ya zo ya siyo miki gurasa." Nana ta girgiza kai ta ce, "A'a, a ƙoshe nake. Na ci abinci a gidan Ummi." Jamila ta ce, "Gidan ta kika guri kenan. Kin taimaki kanki. Ki rage wata kafar. Wannan gida namu da kullun cikin indararren talauci ake? Ni ma tun da Allah ya saka na samu wurin fakewa, na rike wuta." Murmushin nata da ta saba shi kawai ta yi wa Jamila. Ta ɗan numfasa ta ce, "Kan Allah Jamila idan waye ki da kuɗi a ramin zan yi kira." Jamila ta miƙa mata wayar ta fice. Wata lamba na ta danna ta dinga kira akalla sau 5 amma ba a daga ba. Jiki ya sanye ta sauke wayar daga kunnenta tare da zuba wayar ido. Ko za a biyo amma shiru har aka fara kirayen sallar magriba. Sai da ta fita yin alwala ta tuna babu damar shiga ban ɗaki sai dai ta raba ta kama ruwa. Haka nan ta shiga ban ɗakin da dabara ta kama ruwa ta fito. Ta yi alwala ta shiga ɗaki ta tayar da sallah. Tana juyo da yaran gidan suka tattara a tsakar gida tare da mahaifiyarsu sai baka dariya suke yi suna hira. Ita kuwa tana ɗakinsa a zaune tsoro. Yar fitilar ma da ta kunna babu batar ta dasa shi babu haske. Ga uban sauro da yake ta yi mata majalisi aka. Tana nan zaune aka yi kiran sallar isha'i. Ta tashi ta gabatar da sallah. Ta ida ta fara tasbihi. Ita dai ta san ta fara tasbihi amma ba ta gane kan lissafin abin da take faɗa ba. Ta tafi wasu tunanin daban. Wuri ɗaya ta tsira wa ido inda inuwa wani ƙwaro yake ta shawagi a ɗan inda hasken fitilar da ta kunna yake. Sai dai sannan a hankali inuwa ta dinga rikidewa zuwa wasu halittun daban. Tsoro ya mamaye ta amma a zahiri ta kasa motsi. Duk iya kokarinta na tana wasu daga cikin addu'o'in da ta iya domin ta yi a biya gagara. "Kina na?" Soyi ba ta kira sunanta cikin tsawa. A wale cikin sauƙi numfashi na ta amsa tana zari ido. "Dan wulakanci ana ta yi miki magana kin yi wa mutane banza? Kuma kina ji? Ki ji wai ana sallama da ke a waje." Nan ta waro ido ta ce, "Ni dan kuma?"
Ban sani ba, Suwaiba ta bata amsa tare da ficewa ta bar ɗakin. In shiru ne na dai tana mamakin waye wannan ya zo wurinta. Da rabinta da wani ya biyo ta ya ce yana so. Kusan shekara ta 2 kenan. Tunda aka fasa aurenta da Suleiman. Jin abin take kamar a mafarki, haka ta tashi jiki a sanyaye ta fito. Tana jin maganganun mama sama-sama, amma ba ta iya fahimtar me take faɗa. Don haka kawai ta saka kai ta fita. Duk da babu haske sosai amma da ganin tsayuwarsa ta gane waye. Cikin azama da ladabi ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Ya sayyidi ina wuni?" "Lafiya ƙalau na, tashi." Yi magana yana mata alama da hannunsa. Da miƙe tana sunkuyar da kai cikin jin nauyi. Cikin kulawa ya ce, "Nana, ina kika tafi aka yi ta faman neman ki, ba a san inda kika je ba." Hankalin kowa ya tashi. Daga fita na bakwai aji na dawo aka ce min wai kin fita. Sai ba zakanin ke ce min an ganki. Gaba ɗaya jikin na ne ya sanyi. Ta san ba kowa za ta gaya wa abin da ya faru ya yadda ba. Amma bata sari ba ta ce, "Wallahi ya sayyadi ni ban sanya aka yi ba. Kawai gani na ne a gidan yayata Ummi. Ita ta rike ni a gidanta kwana 2. Amma daga nan ba inda na je wallahi." Ta yi magana murya tana rawa, cike da kare shi ma babu lalle ya gaskata abin da take gaya masa. Cikin tausayawa Malam Awal ya ce, "Ba wani abu, rike kuka. Ubangiji Allah ya yi miki nana, ya kawo miki mafita. Amma kina yin dukkanin azkar din da ya kamata?" Ta jinjina kai ta ce, "Ina yi." "Yawwa, to ki ci gaba. Sannan ki yawaita zama da alwala, kamar yadda nake yawan gaya miki. Ki riƙe Alƙur'ani nana. Alƙur'ani waraka ne." Cikin shishshekar kuka ta ce, "Ko hadda bana iyawa ko nayi mantawa nake yi." Cikin tausasawa ya ce, "Ki haƙuri jarabawa ce. Ki ci gaba da gaya wa Allah, kuma kake daina ƙoƙarin yin haddar. Ayatu shifa din nan da na gaya miki, ki dinga karanta su a ruwa kina sha." Ta jinjina masa kai tana share hawayenta. Baba ne tun karo gidan don haka suka yi shiru. Ya ƙara so. Nana tana yi masa sanda zuwa, Malam Awal na ƙoƙarin gaishe shi. Baba ya amsa sannan ya ɗora da cewa, "Ina fatan ta gaya maka, ni ba a zuwa gidan nan yin dogon zance, in dai da gaske kake ka turo magabatanka. Ni ba na buƙatar komai da wani kakale. Ku kawo kuɗin aure a ɗaura aure, ba sai ka yi laifi ba, ka yi mata kayan ɗaki, don ni ba ni da halin yi mata kayan ɗaki." Da kiran Nana ya ɓaci, wannan soki burutsun da baba yake din na menene? Idan ma da gaske saurayin nata ne, haka zai yarfa ta? Ta yi za ta yi magana, Malam Awal ya riga ta ya ce, "To baba, insha Allah duk ba zai gagara ba. Zan yi magana da magabatan nawa insha Allah." Baba ya ce, "Yawwa, Allah ya albarka." Yi magana yana shigewa cikin gida. Nana da ta kasa da gudu ta bi bayan baba saboda matsananciyar kunya. Malam Awal ya ce, "Bari na tafi gida tunda baba ya dawo. Ki shiga gida ki ci gaba da addu'a." Cikin girmamawa ta rasna ta ce, "Na gode sosai ya sayyadi." Cikin tausayawa ya ce, "Allah ya miki albarka ya baki lafiya nana." Ta amsa da amin ya Allah. Ta nufi hanyar shiga gida. A tsakar gida ta tarar da baba yana tambayan mama, dama akwai wanda yake zuwa wurin Nana ba a gaya masa ba? Babu ko wanda yake zuwa wurinta. Tunda aka fasa wancan auren nata kamar an buga mata hatimin jaba. Kuma a wulin gidan mai koko ne ba wani ba, malamin sa ne na Islamiyya. Baba ya ce, "Oho." Kuma dan gidan mai kosai ne ni na ce wa iyayensa magana, su zo a yi magana aure. Duci maka yana santa? Baba ya ce kuma ba santa yake yi ba. Tunda ya zo wurin ta kofar gida ai santa yake yi. Tunda ba karatu yake biya mata ba. In samu aurar da su in huta da wannan wahalar, ta ishe ni. Riɗa da su a zaune a gida, musamman ita ma. Ni duk yara na babu wanda ya dade wasu bai aure ba. Mama Azaba ta ce, "A'a, itan dai. Ta fi uban kowa kwantai. Sai an yi magana a ce aljani ne ya hana ta aure." Baba ya ce, "Ko kuma ke ce aljanar ba? Tunda kin taka muhimmiyar rawa wurin fasa wancan auren nata." "A'a, ka saka min jaye dai, mun taka muhimmiyar rawa zaka ce. Ba wai ka dora min laifin ne kadai ba." Raba wannan na tai tana bin bango za ta wuce ɗakin su, don ba ta son ma wani ya ga wucewarta. Amma ita bata cimma ruwa ba, baba ya hango ta. "Yau ke nana, ki fara shirin ki. Dan inda da gaskiya yaron nan yake, ko ta guda ba za a yi ba. Ki tattara ki tafi ɗakin ki samu nutsuwa ni ma a rage min wahala." Nana bata iya cewa komai ba, sai tsayawa da ta tana wasa da yatsunta a cikin hijabinta. Tana da yadda zuciya take buga da matsanancin ɓacin rai da damuwa. Wai Jamila ce take ringin, baba ya koma kanta da masifar ta daga wayan nan ta cika masa kunne. "Hello?" Jamila ta yi magana cikin iyayi. Ganin baƙon lamba ce a zaton da ko saurayi ne. "Assalamu alaikum." Murya babban mace ta amsa a waya. Ta yi matsa fuska ta ce, "Wace ke magana?" Mata ta ce, "Kira na gani da wannan layin ba na kusa da wayan ne." Jamila ta ce, "Anya wannan lambar kuwa?" "Amma wa ke magana?" "Me Jidda ce." Jamila ta ɗanyi jim ta ce, "Me Jidda kuma?" "Au, na nace dai ta kira da wayar." Ta yi magana tana miƙewa ta nufi Nana domin ba ta wayar. A hasala babu ya fusge waya cikin ɗaga murya ya ce, "Halima, babu ke babu ƴata, kar ki sake kiran waya kina neman ta. Zan yi ƙarar ki wallahi." Nana ta bashi da kuka ta ce, "Babu dan Allah ga ya haƙuri ni na kira ta." Ya jefar da waya yayi kanta.
kamar zai rufe ta da duka. Ya ce da kika bar gidan nan wurin da kika tafi ko nana? A'a baba, ba wurin da na tafi ba. Tai magana tana kuka. Wato duk yanda na raba ki da matan nan, ba za ki rabu da ita ba ko? Yanda take mutuniyar banza haka za ta lalata miki rayuwa. Da tana ƙaunar ki da ba za ta tsallake ta tafi ta je ta yi wani auren ba. Babu abin da za ta tsina miki. Idan kuma ba haka ba sai dai ki zaɓa ko ni ko ita. Sosai na da take kuka tamkar ranta zai fita. Ta rasa dalilin da ya sanya abin da ya haɗa su ya shafe ta yake aibata mata uwa a gaban kowa. Yana cin mutuncinta. Ita fa uwa ce. Mece ce ribarsa idan ya raba alaƙarta da mahaifiyarta? Wucewa ɗaki tana ci gaba da kuka. Masifa 10-20. Ga yunwa ga yarfa ta da babaye a gaban ya sayyade. Ga kuma abin da ya fi ci mata tuwa a ƙwarya, cin zarafin mahaifiyarta. Ko hijabin jikinta bata cire ba, kawai ta kwanta tana kuka. Ji da ke kamar tukur mai iyo ko za ta ji sanyi a ranta. Shiru ta hawa yana zuba daga idanunta tana sheka kuka. Ga kanta ya fara sara mata da wani irin matsanancin ciwo. Bata san iya adadin lokacin da ta shafe a haka ba. Ta ji Jamila ta taɓa ta. Ta dago ta kalli Jamila. Rabu da shi, kira ta ku yi magana. Jiki a sanye ta girgiza wa Jamila kai, alamar ba za ta karɓa ba. Jamila ta yi ƙasa da murya ta ce, ya tafi ya kwanta fa. Ki kira ta, bari na kira miki ita. Ai ban san kina da lambar ta ba. Ai da kin dinga karɓa kina kiranta. Ta magana tana danna lambar, sai dai layin ya ki shiga. Ba komai Jamila, na gode sosai, kar ki damu. Ta koma ta kwanta. Ƙoƙarin yin tunani take yi, amma kanta ya ci gaba da sara mata. Bata sanya akai ba bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ta ba. Tana tsaye a wani ɗakin library, amma yanayin wurin kamar a wani zamani ne na daban. Littattafan wurin duk sun yi ƙura, wasu littattafan duk yana ta yane su. Ga ƙauri wurin yake da ta kasa gane wani irin ƙauri ne. Tare ta fara yi saboda ƙaurin ya fara damunta. Babu tsammani ta ɗaga kai daga wani san ƙalilan mutum da tsawon sai kusa danganawa da rufin ɗakin. Sai yanzu ta lura ginin ɗakin ma tsawo ne da shi sosai. A hankali yake tafiya yana zazzaro littattafai yana dubawa. Duk iya ƙoƙarin da na ta yi domin karanto addu'a ta kasa. Ta fara ja da baya tana waige-waige ko za ta samu hanyar guduwa, amma ta kasa samu. Ta sake ɗaga kai ta dubi inda yake, amma ta ga baya wurin. Ta yunkura za ta tashi, amma ta ji tamka an ɗaure ta a cikin sarƙa. Aje zuciya ta ji an yi a gefenta, ta waiwaya da sauri, ganin su ta zaune a kusa da ita. Zuciya ta ce take dukan uku. Kwana da yawa, yayi magana yana sanya dogayen faratansa a gefen wuyanta. Ya tsaga, jini ya fara tsatsafowa. Ta kalle shi amma ta kasa kallon idanunsa. Ya gyara murya ya ce, yaya maganar mu ne? Har yanzu babu abin da kika yanke a kai? Kar malamin ku ya shiga gona ta, saboda shi kashe shi zan yi. Ba iya korarsa zan yi ba, ba na son alaƙar ki da shi. Cikin ƙwarin gwiwa ta ce, wallahi ba zan yi abin da kake so ba, kuma baka isa ka hana Ubangiji ikonsa a kaina ba. Ko da me kake takama kuwa? Ta yi magana tana jin kamar zuciyarta za ta fito. Ya ɗan ɗage kafaɗarsa ya ce, ke ko kiwa ta baki ba ne? Yaushe rabon da na kawo miki ziyara? Na je na yi jinya abin da kika yi min, na dawo da ƙarfi na. Mu ci gaba da fafatawa. A ranar ta ce, wai dan Allah me ne maka? Me kake nema a wurina ne? Kin fi na sani nana. Ni ba san yi abin da kake so ba. Ka nemo ne maka, ni ba san iya ba. Ki aka bani, don haka ke zaki aikin nana. Idan har kika amince, zan daina damun ki. Zan ma iya barin jiki a aurenki. Amma idan kika ci gaba da gardama, wallahi wataran zaki iya tsanta kanki a gidan mahaukata. Sai na haukata ki tuburan na hana kowa ya rabe ki. Nana tana kuka ta ce, ba san yi abin da kace ba. Ni ban sanya shirka ba. Ni ban ce ki shirka ba. Bayar da magani zaki. Wannan shine gado da sana'ar gidanku. Waɗannan littattafan duk tarihi ne na waɗanda ne wa aiki. Kakan mahaifinki an buri ce, kuma duk wanda aka haifa da irin burjinki sai yayi wannan aikin. Ba a samu wanda yake da irin burjin ba, wato mai irin tauraron ki ba, sai a kanki. Abin da baki sani ba, na sadaukar da mahaifina domin kare ki. Ba miki na mutuƙar ƙaunar ki. A ƴan uwansa waɗanda ba sa shiri, an bayar da jininki a yi masa tsafin kuɗi da ki. Muka yi yarjejeniya da aljanin da aka sadaukarwa da jininki. Na bashi mahaifina da ya tsufa a matsayin bawa ya rabu da ki. Ki kuma yanzu kice ba za ki abin da na kare ki saboda shi ba? Ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya kake yi. Dama ai ku ba ku da gaskiya a cikin zantukan ku. Na yadda. Amma ni ba ƙarya nake yi miki ba. Samun kyakkyawar rayuwa ke yana hannunki nana. Yi magana na kai hannunsa jikinta. Iya ƙarfin da take kai masa duka. Tana son ta yi addu'a amma ta kasa. Sai gurnani da surutun Allah ya fi ka. Ba za ka yi galaba a kaina ba. Kuma Allah ya isa tsakanina da wadda ta gada min wannan masifar. Ni ba mushrika bace ba. A hankali ta bude idanta, ta ganta tana ta kaiwa iska naushi tana surutu a fili. Shiru ta tana waye ta duba shimfiɗar sa Jamila ta ga ba sa nan. Ta ga kofar ɗakin sa a rufe. Wani irin zafi ta ji a wuyanta. Ta kai hannu ta shafa, ta ga jini a gurin da ya karce ta da farcensa.
Ta nufi ƙofar ɗakin da nufin ta buɗe, amma ta ji a rufe, ta jijjiga amma ta ƙi buɗuwa. Gari ya yi haske ba ta yi sallah asuba ba. Suwaiba, mama dan Allah ku buɗe min ƙofa. Waye ya kulle ni? Ban yi sallah asuba ba fa. Shiru babu wanda ya amsa ta. Nasiru, wai ba kowa a gidan ne? Dan Allah ku buɗe min ƙofa, ban yi sallah ba. Nasiru ne leƙo daga sauro, ta jiyo muryar mama daga ɗaki tana faɗin. Kai Nasiru, ba kana leƙowa ba, wallahi ka buɗe mata sai na ci ubanka. Nasiru ya ce, mama wallahi ta dawo daidai. Baki ji tana magana normal ba? Wallahi ba za ka buɗe ta tana wannan tambilan ba. A raunin Nana ta ce, dan Allah mama sallah zan yi ba. Ban za ta yi mata. Nana ta gaje ta koma ta nemi wuri ta zauna, tana tana mafarkin da ta yi. Sallama baba ta ji a tsakar gida, da alama shi da wasu ne, saboda ba muryarsa kawai ta ji ba. Ga ɗakin nan malam. Wallahi ban yi bacci ba daga mu makwabta. Kwana ta tana iface don kawai na mata faɗa kafin ta kwanta. Da in shekarun nan abin nata ya lafa, amma kwanan nan abin ya dawo tabarak. Don kwanan da biyu ma ba mu san inda ta tafi ba. Farka da mu, insha Allah kuma menene a jikinta yau sai ya fita. Ita dai na ta zuba wa kofa ido, tana jiran abin da zai faru. Aka buɗe kofar, ta ga baba da wani malamin makarantar allo, da garadan almajirai mutum 3. Da wata irin sabgegiyar bulala a hannun malamin. Ba shiri ta miƙe tsaye tana zazzare ido ta fara ja da baya. Malamin ya kalli na ne ya ce, za ka gane kuranka munafiki, yau sai ka fita daga jikinta. Ya tunkaro na da wannan zabgegiyar bulala. A gigice ta ce, babu dan Allah lafiya ta kallo, dan Allah kar ka bari ya dake ni, wallahi ni ba aljani ba ce. Babu ya tsaya daga bakin kofa yana lekowa. Kuka na ta fara yi tana, dan Allah kar ka bari ya dake ni, wallahi a hayyaci na nake ni ce. Ƙarya kake yi, babu irin aljan da ban yi karo da shi ba. Duk wani siddabaran ku na sani, yi magana na riƙe kan Nana, ya fara tofa mata ayoyin Alƙur'ani. Nana ta rasa me ya kamata ta yi, ita dai ta san a hayyacin da take, ba ta da zaɓin da ya wuce ta natsu ta yi shiru. Kar ta yi wani abu a ce aljanin ne, sai dai jikin yana ta tsama don tsoron kan malamin ya rike da bulalan nan. Sai dai bata tsira ba, babu tsammani ya zuba mata bulalan nan a jikinta. Sai da ta gantsare ta kurma wani irin gigitaccen ihu, ta zubi a ƙasa ta gigice. Yana karanta Alƙur'ani ya ƙara zuba mata bulalan nan tamkar ta dukan doki. Ta yin ƙura za ta gudu, gardi ɗaya damƙo ta ya cike da ita. Suka kewaye ta suna yi mata karatu. Malam yana zuba mata bulala yana cewa, za ka yi magana ko ba za ka yi magana ba? Cikin kuka da ƙaraji ta ce, ni ba aljani ba ce ba, ni ce a hayyaci na nake, baba don Allah ka taimake ni ka ce ya daina duka na. Sai jikin baba ya sanyi ya ce, Malam Ɗayabo, ba za a yi karatun nan babu duka ba? Na kamar ita ake duka. Malam Ɗayabo ya ce, a'a kar ka damu, ka yi haƙuri ka je ka jira mu a waje. Ai wannan aiki na ne, ba ita ake duka ba. Ka jira mu gama. Ganin baba zai tafi ya barta a cikin maza daga ita sai su, ya sanya ta ƙara fashewa da kuka. Garaɗin bulala da fatar da take yi. Tana ji tana gani malam ya saka almajiransa suka rirrike ta, suna yi mata karatu. Malam yana shafa mata min gelo a fuska, yana zuba mata wani ruwa a jikinta. Ga kuma bulala da yake ta zuba mata tana ihu. Babban abin da ya ɗaga mata hankali, bai wuce da ɗaya daga cikin yaran malam yake goga mata jikinsa yana nanikar ta ba, kuma yana sani. Tun tana kuka muryar tana fita, sai da ta yi laƙwas ta kasa motsi gaba ɗaya. Kukan ma ta kasa, sai ajiyar zuciya da take saukewa. Ji take da makami a kusa da ita, sai ta illata wanda ya mata rashin da'an nan. Sai ta daina jin zafin bulalar, sai na bakin cikin tozarkar da ta yi. Abin zaman da ba muharramanta ba suna daddanne ta, babu ladabin riƙiya babu komai. Mallam ɗaya bai ce, ina ga aljanin ya tafi, dan na ga gardamamme ne, bai yi magana ba. Amma ya kau, ku tashi mu je zan ba wa babanta magungunan da za ta dinga yi. Nani tana daga kwance tana ji suka fita, hannayenta da suka kumbure suka riƙe, kamar ba a jikinta suke ba. Ga kafarta kamar an saka ta a cikin wuta saboda raɗaɗi. Ta zama a kwance tana numfarfashi, daga baya ta ja jikinta a hankali ta fita tsakar gida, ta yi alwala. Ta ida kenan baba ya shigo da kullum makalle da a hannunsa. Ya ce kin farfado kenan. Ta daga kai ta kalli baba, ta mayar da kanta da sunkuyar. Wani mugun haushin baban ya kama ta, wata ce masa ufan ba ta shiga ɗakinsu. Alhamdulillah, ta fitin tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 3. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.